kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Ma'ahadi kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Maman laifi yau gani na zo na shigo layin gumurzo ka tallafe ni ka bani kwazo na maulidin kairul anami kar da a ce za a bar ni baya. Ma'ahadi kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Rabbu kara dubin salati ga wanda shi ke ta haska zati ka sa sahabban sa masu saiti ni kwai ilahu ka ban sabati da zaya haska ka zuciya. Kaga jinin sayyidul wujudi Fatima gayatul muradi sokar jikin da alhadi fadin kiki sanya kauni rudi su kasa sarrafa zuciya. Ma'ahadi kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Gaida kai Ahmad Tijani barhamar sirri na zamani ya biri mai da kuni aka sani wadda bil akida mu kai uba ne rike mu kare da mu sauka hanya. Ya abin so abin muradi shugaba sayyidul wujudi annabi ka san dukan muradi zuciya ki saka ni rudi rashin ganin ka kairul bariya. Ma'ahadi kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Da na bi da rabbana ka bani sirrin ya banda haza ka bani kana zan so ka ɗaukaka ni a wanke dattin asarkake ni madina yau nai bara a bani ya ɗan hana zo ka agaji ni kar ka bar su suka sara ni ka sanya bargo ka lullubi ni saboda Fatima zamzamiya. Ya ɗan haka san ina takewa rashin kaya jinin larabawa abdali zan so ka tausayawa ganin ka tun kan na je kushewa ka tausaya ya kairul bariya. Ma'ahadi kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Ya rabu ƙara cikar aminci ga sayyidil kauni mai karamci fadar saki magani na kunci ina da shi mu wuce ta kaici a sassaba a barin mu baya. Ya yan uwana zan so ku gane ƙaunar Abu Salma wajibi ne duk wanda yau ka gani a wani wallahi ya ta arziki ne arzikin da shugaba ne wanda ilahu ya tsarkake ne wanda ilahu yake yabo ne shi masanin da harafi ne shi hasken da zati yake waye shi kana fa kullum yake yaban shi karkaja da isar rasulu ko karisi ki fushin ilahu wanda duk ya tabo salahu to ya tabo rabbi zal jalalu. Ma'ahadi kadiriya mun zo ka tallafe mu kairul bariya. Yamma ahadi yau mun ciri cuta da ka gani mu zaka fahimta mu kan yi komai cikin bajinta a maulidin shugaban halitta mu ba mu sanya waran mu sanya. Yamma ahadi rabbana tsare mu a ko'ina rabbi ɗaukaka mu ka sa shirudi ya haskaka mu da min bida rabbana ka ba mu